Baban Badar tun jiya ban rantsa ba. They look quite expensive. I na kika samu kuɗin. Ɗanki ne siyo miki. Dan malam? Ka ki shiga. Daga lokacin da ke suka kira ka so ɗaya da namba. Don haka suna gama kiran ka za su zara layin za su karya shi za su jefa. Akwai kaza a gidan nan. Akwai gashashen rago wanda kike so duk aka miki. Halin da kansilan mu. Wow! Kai wannan sanyi sai ka ce Moscow ba. Kai a Moscow ne ba kan titi zaka sha a Makka ba wani sa idanuwa a jawuna ya turku dinga samu ido. Geto. Za mana naran nan ka san sa idana wannan. Wabillahi lazi duk da cewa bomba club ina fa zo final amma ina tunanin fa za mu yi Babylon da taka saboda ka san fa this is the city of the Zion. Allah maza. Harija ta Marijuana, I love you musamman lokacin sanyi, but that cause me trouble. Najeriya? Ina son ƙasa ta oga, wallahi ina son Najeriya. Wallahi jin ku nake, kawai kallon ku nake, Kur'ani na fi kusan ƙasa ta Najeriya. Kana ji ni zunzurutun kishin ƙasa ta Najeriya da nake yi. Kur'ani idan na kwanta bacci mafarki nake shugabanni suna zo ga aikin yi kuma suna raba mana kuɗaɗe. Ka fahimta ko? To kaga idan hakan ya faru ɗan irin ɗan zuke-zuken nan da ɗan shashaɓe wannan da kuma ɗan daba-daban nan kaga kurin sai a faka ta a gefe ko ba haka bane? Ni za ka ga wasan Najeriya ba gari ga ta girin wani bane ba. Amma ga nan ka shashaɓe wallahi tallahi. Wai zunzurutun kare na mu hankali wai hani za ka kalla ka ce wannan rigar ce girin wad giri. Ai Allah malam ya dai. Kai! Dole oga. Haba oga, wannan gayan banda ya rena mun hankali. Ya je ya gama shashabewan sai hannu zai kalla cewa ya fi ni san ƙasa ta Najeriya. Bayan ma bai san me kore take nufi a tutar Najeriya ba bai san fari ba to kai kaga saurara. Okay, ba kuna tunanin kuna san Najeriya ba? To gaba ɗayan ku yi min taken Najeriya. Geto idan suka kasa, ka sa ƙarfe kowa ka taya mar fuska. Taken Najeriya mu ji. Bismillah. Kai ba a taken Najeriya sai an rungumi kirji. Najeriya kolode. Haka ne. To. Haka ne. Gedo. Daidai suka yi? Ina fa? Yawa kai, zo yaro, zo ɗauko bal ɗin a hannu ɗauko ta zo aike ka. Yawa, zo mana matso, tsoro kake ji ne? To matso mana, tsoron aiken ka zan yi, kaji? Matso tambayar ka zan yi, matso. A nan garin kake ko? Geto! Kai ku saurara, wancan ba mutanen ba ne? Suwa kenan fa? Banza ki nafa mana. To mu kaddaman musu mana mahaukansa. Wallahi mahaukansa. Kai yare. Malam. Ya. La ilaha illallah. Gidan Malam Musa na zo nake nema. Malam Musa tsohon soja. Amma jibi abin da suka mu. Ƙarya yake yi. Tsaya. Kwarai kuwa Malam Audi wannan fuskar na gane ta ina ganin sa da Malam Musa. Wani irin aikin banza yanzu kuka aikata? Ina yawan ganin sa yana zuwa suna hira da shi a kofar gida. Yanzu kun kyauta wa kanku? Baba. Ku zo ku rufe mutum da duka babu gaira babu dan dalili. Ba ne ni.
fiye Na amsa. sallami mutanen nan. To shi kenan. Salamu alaikum. ‘Yan uwana maza, sai kuma ‘yan uwana mata. Na san din rana ta dame ku ku yi haƙuri. Ita wannan gwamnatin ku ce. Gwamnati ce da take yaƙi da zaman banza da mutuwar zuciya. Don haka ne, ku min buɗa mana mata. Don haka, musamman ma ku mata da kuke gidajen aurenku, kuke zama babu sana'a. Wannan gwamnati ta ƙirƙiri wannan tallafi ga injin markaɗe, ga keken ɗinki, ga injin murza taliya. Kuma gaskiya bane. Duk da kar ku damu sai mun sallami mata tukun saboda su ne iyayenmu, su ne abin tausayi. Kuma gaskiya bane. Ai mun guda mata. A ƙara min ta musamman. Alhamdulillahi. Fiye. Ga nisa. Zo a fara kiran suna. To sa. Kun san me nake so da ku? Kar ai ture reniya. Kar ai ture ba hayaniya. Wannan kayan suna nan a makira a store da yawa. Kowa ya samu. Ai mun guda mata. Na gode mata. Kira. Iya min gozo ma. Ku tafa mata. Allah sarki iyami. Allah da hikima yake a ce ke ma kin rabauta. To ga injin murza taliya. Kalli nan. Yi mata hoto. Yawwa iyami. Sannan yami. Mata ai mun guda man. Shine zance. Fiye kira wata. Ta bawa ba da masi. Ranke dade. Kaka ta bawa. Sannu da aiki. Ikon Allah. Kaka ta bawa. Allah sa ka gama da duniya lafiya. Amin. Sai ka yi. Amin. Allah ya dada sutura. Amin. Allah ya dada rufa asiri. Kaka ta ba. Ranka ya dade. Wannan addu'a da kika min na ji daɗin ta sosai. Yana da kyau. Dan haka ne ma kika rabauta da injin malkaɗe. Iye. Eh. Wai wai wai. Yawwa. Injin malkade. Eh. La ilaha illallah. Iye. Amsa. Rangada mata bidiyo. nan din Ki nawa sauri ki tura a Facebook Kai, ashe da media. da rabon Kaka ta ba gani kalli nan sana. kalli nan. Eh ci gaba da addu'a. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Nagode. Yawwa. Nagode. Yawwa. Madalla. Amin. Sai zan nemi kuɗi. Eh. Ayyo Allah na. Hello? Ina jin ka Bashari, yi magana a hankali ba sai kai min ihu ba kamar muna filin fareti. Ku ɗan jira ni, ba dai an fara raban kayayyakin ba? To zan zo, ku dai kula da mutane wajen raba kayan, kasa daka wawa. An kira ni ne nan wajen mai gari, zan leƙa wajen. A'a, ba jimawa zan yi ba. Wato amini na ne ya zo da wani yaro shine mahaukatan yaran nan suna yan zuke-zukensu suka rufe shi da duka. A ci gaba duk mutumin da ya muku turereniya ku fitar da shi waje. Sanusa. Fiye. Na'am za ka tafi kenan. Zan tafi. To shi kenan. Yaya me yake gudana? Alhamdulillah. Dan Alhaji Buba ya sai fiye da rabin kayan abin da muka rawa. Very good. Abin da nake so da ke. Eh. To ki masifa sa ido sosai. Insha Allah. Saboda kura ta ci kura. Shi din me? Tani ce fa. Aha. Insha Allah baka da matsala sa. Very good. Insha Allah. Nagode. Sai na shigo Sai na ji ki. Aha. Bashari idan ya fara kiran mutum sai ka ce an busa begilan za a je filin yaƙi. Hello, Garba ne. Au, to, Baba Garba ina wuni? Ni ba ubanka ba ne, kuma ba a yi ni ba, ina kwana dai. Haka ne. To,
ya yarinya tawa muna nan dai muna ta kokarin hada muku wannan kuɗin. Kai saurare ni da kyau, menene ya kai ka gurin 'yan sandaran nan? To ka san da yake hannu da hannu muke aiki da su mu 'yan ƙato da gora, shi yasa na je mitin din ranka daɗe. Mitin ne na yadda za ku kama mu ko? Na fa gaya muku mitin din bai shafe ku ba. Muna mitin ne akan yaran da suke shigowa garin nan suna tallan karagu har su kai dare ba su koma gidajensu ba. Kai ka saurara karamin munafiki, idan ka sake zuwa gurin 'yan sanda ka kai maganan mu, ka san yadda ake yankan kankana ko? Na sani. To haka za mu yi wa 'yarka Husna, gunduwa mu sa ta a cikin buhu, kan daban kafar daban, gangar jikin ma daban. Baba Garba, dan girman Allah ka kuyi mata haka. Yarinya ce kankanuwa bata san komai ba. Idan wani abu ne ma ni gara barshe ta. Baban Badar ba ni wayar. Ba ni so in yi magana da su. Uwar Husna ce kenan ta zo. To ka ce ina gaishe ta, Husna ma tana gaishe ta. Inda rabo wata rana za su gana. Dan Allah ka baraka. Me haka? Muna ta ko yi bollaki. Hello? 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 Wai ke baraka wace irin mace ce ne ke? Ki kyale ni mu magana da su kin hana. Amma da aikin abin da suka ce ko? Kada ka ƙara da kamun tsawa baban Badaru. Akan me yasa a dake na hana ni kuka? Da tashin hankalin sace min ya zanji ko kuma da wannan tashin hankalin naka da kake min zanji? Na rantse da Allah daga yanzu in ka ƙara ɗora min laifi a gidan nan sai da duk abin da zai faru ya faru. Haba Barka, dan Allah ki nutsu. An ƙi nutsu. Munafuka, algunguma. Ba duk da kika cuce ni ba. An haɗa baki da ke an sace min yaran. Allah ya isa sagari da ke. A'a Malam Musa, ko ma ka bata hakuri. Hakurin me zan bata? Kina jin dai abin take faɗa? Yanzu da me zan ji? Da magana take yi koko da abin da yake faruwa a gurin wacce mutanen. Na san da haka Malam Musa, amma kai mata uzuri, tana cikin tashin hankali ne. Ka san batan da. Da tashin hankali da ciwo, kuma ko ni ne ɗana ya bata, abin da zan yi kenan. Da haka koma ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali. Sannun ku fa. To ni da shawara na zo na baku. Amma fa ga wanda take bukata. To take bukatan kuɗi a hannunta? Kun ga bawon Allah can? Ku kai mai kayan ku, cike mai kuɗin ku cas a hannu. Dama injin da aka baki ne? Muke so mu saya mu baki kuɗinsa. Saboda ke ma ki dan shiga gida da ƙarfin jikinki. Da bakina na gaya maka zan sai da injina? Ni ban gaya maka ba. Wannan injin da kake gani ba sai na tara kudin nika na je Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sallah. Amma fa ga wanda ke bukatun kuɗi. Ni dai gaskiya zan je siyar dan gaskiya na yi kwana biyu ban ci shinkafa ba, an yi kwana biyu ba. Alhamdulillah. To bismillah. Je ke baki kuɗin ki cas zaki ya tafiya. Ni ma garan je in karɓa kuɗi na kuma yau gashi rayuwa ta koma yau ka ci gobe baka ci. Allah dai miki albarka ai uwa. Ba za ta sabu ba. Shan giya kanki. Sani baba. Baba wannan sana'a za a yi da shi ko siyarwa za a yi? Wannan ba sai wato ki sani yaro zan ba ya murzawa ya ka samu wani naira 20-30 dai abin da ya kama haɗari. Kai baba mutum ba amana yana yi yana zira a jihunsa kenan. Abin baka shawara? Ba ni shawara. Alhamdulillah. Kaga wancan bawan Allah baba? Na ga shi. Ka dauki kayan nan ka kai mai ba kuɗin ka cas. Kin ga da Allah baiwa Allah. Idan ba za ki sayar ba je ki kake tara min mutane a nan gurin. Ai ba sai ka koran ba. Dama kai ne mai kashe wa mata zuciya. Kalli kayan nan gaba daya. Duk ka ba su kudi kadan ka ba su hafu ko kwata ka karbe kudi. Alhamdulillah baba godiya nake baba. Kama hanyar ito baba. Kake tara min. Ko ka fada
ko baka faɗa ba hanya ta daman zan kama yi, kai yaran nan ku zo ku kama mu fita da shi haka kawai masu karya mutane zuciya. Arise, Nigeria, Colombia, Ya isa, ya isa. A? Yeto? Ko ba daidai muka yi ba ne? Daidai mana. Allah ya taimaki mai gari. Wallahi ba wani abu ba ne ya sa muka yi haka, kishin Najeriya ne. Da yanzu da za ka kawo lamma ka ɗaga ƙirjina mai gari, wallahi tutan Najeriya za ka gani a ciki. Kuma na dai mu geto 'yan Najeriyan nan ne mu. Tun Najeriyan nan na ɗaya can ɗaya can sama da shekara 4000 kakanninmu ne suka gididdiba ta aka yi bandishan aka raba aka bai kowa mai gari. In dai haka gaskiya ne kuna kishin Najeriya. Amma ku daina ɗaukan doka a hannunku. Allah ya taimaki kai ku kai man dafi. Allah ya taimaki mai gari. Idan kun ga mutum ba ku amince da shi ba, ku kai shi wajen ku sai da jami'an tsaro ko kuma ku zo ku gaya mini. Kai ku kai wa mai gari dafi. Allah ta saka. Kai ku ƙara kai wa mai gari dafi. Allah ta ɗaka mai murfi ce. Shikenan ku je. Godiya muki. Allah wallahi. Amma wannan yara Allah tsine musu. Kai. Subhanallahi. Haba malam tsala, ya kake tsine musu? To yallaɓe saboda Allah ka gaba yadda suka yi masa aikin aika fa. Amma kawai abin su tafi haka ba tare da an hukunta wasu ba, ai kaga sun ci bilis kenan. Kai! Sun ci bilis din! Na ce sun ci bilis din! In ce ko dai abokin aka daka ko? Da kake tsine musu idan suka lalace su a za su addaba. Allah ya maka albarka malam Musa. Wannan daidai ne abin da ka faɗa. Baba Alhassan, tashi mu tafi mu tattauna a can kaji. A tsaya ku da ka ta tsaya. Kar ka je ko ina. Baba Alhassan, abin da yake so ka fahimta shine a duk lokacin da ka samu yanayin kanka ya juye, to idan zaka tashi tambaya nemi mai hankali mai nutsuwa. Kaga irin wannan abin da ya faru da kai, kaga ba a ji daɗi ba. Don haka dan gaba don Allah ka nemi mai hankali. Kana ji da kyau ko? Gaskiya ne an yi kuskure. Amma kaga yanzu irin wannan abu da ya faru, ai kaga ba daɗi. Ko ba haka bane? Gaskiya ne. Haka. Kiyaye gaba. Allah kiyaye. Maharazu, abin da yasa ne kiran ka. Ka tara hankalinka guri guda ka saurare ni, ka fahimce ni. Zan aike ka tafi wajen mahauta. Ka siyo naman bujumi irin kwallon nan shekararre bujumin noma. Ka ji abin da na gaya? Na ji malam. Ka ga 2000 nan? Ka gansu? To na 2000 za ka so. A yanka ma gaba ɗaya idan ka kawo kuma ka kawo Adama uwar magaji, ina jan kunnanka ina jan hankalinka. Halinka da na Adama, kar ka yadda azumi ta gani domin ya zama sirru. Kar ka yadda azumi ta gani. Na 2000, ka ji abin da na gama kuma idan ka kawo ka gaya mata ya sha daddawa ya dahu sosai ya yi laushi yanda in ya je cikin ta magaji zai ji daɗin tauna. Yawwa, wallahi kai da kai min kuskure nika ka zan yi yau. Na gaya ma tun da ka ga farin carbin nan ya fito yau to a shirye nake da ku. Kai sauri yanzu. Salamu alaikum. Kai, Marazu. Zo. Gani. Marazu. Me a ledan nan? Nama ne malam ne ya ce wai ne kawai baba Adama. A'a. Ba ita ce ka kaiwa ba. Ni ya ce ka kawowa. Wallahi ba ke ce baba Adama ya ce. Kai da baki kake yi sosai ba? Ni ya ce ka kawowa. Idan ma malam din ya manta ai yau girki na ne. A'a. Ba ni nan. Kai da baji kake sosai ba ba ni mana yara sai gaddama idan an dafa naka zubin daban ne ka ji ko tashi ka tafi bismillahir rahmanir rahim
Wai kamar ya in bashi waya. Mana. Wai wa zan ba mu wayar. Shi mana. Mai sunan baba. To, yanzu dai barci yake yi. Ka bari idan ya tashi, insha Allah zan haɗa ka da shi sai ku gaisa. Amma wallahi baki da dama ke ma. To shi kenan Allah Ubangiji da ya sauke ki lafiya. Amin. Gaskiya ban ji daɗin ɓatar katin nan ba, don ya ja min ɓacin rai. Kinga, tun da katin nan ya riga ya ɓata kawai ki je asibiti a nan daɗin kowan, ki musu bayani za su baki wani sabon kati. Ai ya fi ko? To shikenan Allah da an jima zan ji sai na gani. Kada ki manta da Allah idan mai sunan baba ya farka, ki haɗa ni da shi da sakin jugo. Mai sunan baba ko ko mai sunan mama insha Allah. Kai kawai abin da na faɗa ma. To ai idan ta gane na zo na gaya miki wannan magana faɗa za ta yi. Ba abin da za ta maka. Ha? Ba dai ta kwace naman ta hana ka kawo mun naman da malam ya aiko? Ta karɓe. To shikenan ka ga lallaba ma kai ficewarka. Ni na san yadda zan da ita. Aha. An raba cuta ga macuci ibada ne. Kama ya kai nake so kuma kai na bawa zuciyata. Hajiya kyauta. Yabo gare ki ya zama dole na yi. Ni kamai na gode wa makagina. Kai ya kamai. Dama ka iya waka ga muryarka da zafi. Hajiya kyauta kina jin murya kamar rago yana mara. A'a wallahi ni dai muryarka ta yi min daɗi. Irin muryarka fa ake yayi yanzu. Muryar ku ɗaya da ta danjazi. To wai dan zaki kuma. Ba dan zaki ba danjazi. Oh, mu lokacin su Jones Brown ne. To, yaya na gashi. Ka je ɗaki ka saka yau zan raka ka shago. Wai kina nufin daman nawa ne kike gogewa? Ai na zaci na awwali ne. Dan uwan nan naki da kika ce an kusa bikinsa. Tab ai wallahi duk duniya babu gardin da ya isan goge mai kaya in ba kai ba ai shi ne ladan auren wanke da guga. Ka Hajiya kyauta yanzu da haka mata suke wa maza ai da ba a samu mutuwa aure ba. Hajiya kyauta na gode Allah ya saka miki da alheri. Ko a baya a aure na ban sami irin wannan kulawar ba. Ka yi haƙuri ka daina kuka kan nema mu balle rasa wadda zai rarrashi wani. Na gode Allah ya saka miki da alheri. Daina kuka je ka saka fito mu tafi raka ka shago. To na gode Allah ya albarka. Amin. Allah ya saka miki da alheri. Amin. Bai Allah zo mana ina zaki an tashi ina yi ne baba lafiya lau daman kati nake so ina ne da Allah ake bada nan ne ake bayarwa gashi kuma na tashi to dan Allah baba a taimaka mani katin nawa matsala ya samu ne kuma ba a garin nan nake ba shi yasa ai kin zo a makare to amma dai shikenan dai me ya sunan Alawi ya Kabiru zan dai baki ne kawai saboda na ga halin da kike ciki kawai amma ba da haka ba tun ɗazun na tashi na gode ba ma sun ja sake buɗe ba da katin nan kai ba haka bane ba na tashi tun ɗazun na tashi saboda wannan baiwa Allah na ga halin da take ciki da kawai na taimaka mata ai ba magana taimako a nan ta san ta damu da abin da yake cikin ta ai ba kamata ta zo yanzu ba dan Allah ke haƙuri na antina na ga ke mace ce yar uwata idan baki taimaka min ba waye zai taimaka min kin ga malama babu maganar mace ko namiji a nan gurin ka'idar aiki ce a haka ba ni katin nan haɗa mana katuttukan idan kin ji haushin abin da ne miki gobe ki ayo samu ko ki zo da wuri na gode baba mace ba da sauka lafiya abin da kika yi mani Allah ya maki wanda ya fi shi
ikon Allah ka ji yar neman jafa'i au sai na karya ka'idar aiki na saboda biyan bukatar ki to na ki na yi miki ba kuma zan yi miki ba kuma idan wani abu ke nufi da ni aniyar ki ta bi ki aniyar ka was kaga malam ba ma sun jada mana katuttukan mu ka shigo mana da su ciki na rainin hankali ina jin ka wato sanda nake matashi na saurayi dan bana bakwai rabon da in jera a kan hanya da mace kamar haka tun ina matashi da Allah sarki haka sa na hango ka lokacin da kake dan bana bakwai ina ma a lokacin a ce na san ka ya sannan ai ba a haife ki ba to wai in tambaye ka a wancan lokacin wada wace ta kuke jera kuke tafiya kana dan bana bakwai din nan ai wata ce kyakkyawar budurwa mai suna Bilkisu yan hindu saboda kyanta ake ce mata Bilkisu yan hindu kuma kin san wani abu masoyanta maza guda 20 ne ni ne na 21 ta zaɓe taɓe kuma ta rasa wanda za ta zaɓa don Allah sai kai da a cikin mutum 20 ɗin nan ke a lokacin fa in kika ganni ina dan bana bakwai ɗina fata ta a kwance inda kika san fatar kulɓa na tashi cikon nan haƙorana in kika kalla a lokacin sai ki ga fuskarki a ciki ni dai gaskiya bar maka da yar hindu na har ka sa ma wallahi na ji haushinta Allah Allahu akbar Allah ya ji kan Bilkisu yar hindu au ta mutu ta rasu kuma kin san wani abu aminiya Adama ce fa da ta mutu shine Adama ta kawo min kanta na aure ta haba ko da gani biri ya kama da mutum kaga asararriya wallahi amma shi ta kasa rike ka hannu biyu to kuma har da cewa ka expire da da gobe saurin zuwa wallahi Allah to yanzu a dai samu wanda ya expire mata su dinga wulakanta maza ai ko da gani biri ya kama da mutum da ina da gobe saurin zuwa wallahi aikin ta ka rike mijinka hannu biyu ko me kai wa mijinka lada ake samu amma mata ba sa ganewa ai wannan ko hasidin iza hasada ba zai ce wannan girkin bai daɗi ba bari malam ya zo ya sharo mu bismillah kai yawwa bismillah bari in dan ce ba ba zo ka wuce mana ha ko dan koyo ne sai hore kake kamar mai tukin jirgin kasa bismillahir rahmanir Malam Musa a'a ashe batura ne ni ne Malam Musa amma fa kai ganganci to irin wannan da bindiga a hannuna da sai dai ka ji na bude maka wuta tsohon soja mazan fama wannan fa ba abin dariya ba ne ba kowa ake wa irin wannan wasan ba ka san soja kullum a shirye yake ganyen bishiya idan ya motsi muna iya buɗe wuta a kan shi ka san an ce da asara gwamma gidadanci gaskiya ne Allah kyauta ya ake ciki ne magana wannan yarinyar shiru har yanzu ko wallahi kuwa ai dai waɗannan mutanen Allah wadaransu addu'a dai za a yi musu Malam Musa babu wata addu'a da zan musu saboda kullum da su nake kuka in na tuna tsufa ina ma lokacin da muke ƙuruciya aikin soja ne aka fara kidnapping din nan bature kai ai da ni kaɗai zan kamo su bature
kuma ba na neman taimakon kowa. Allah ya kyauta. Amin. Amma yanzu dai ka nemi taimakon mutanen ku? Ai dole ne, tunda abin ba zai yi kai kaɗai ba. Da mutanen ku kenan 'yan bijilan? A'a da hukuma dai. Wannan kes ɗin ai ya fi ƙarfin bijilanti. To, haka ne kes ɗinki da nafin sai dai soja. Ba a ma kai ga sojoji ba tukuna, yanzu dai mun tattauna da 'yan sanda. Daga can nake yanzu, kuma sai an kama su. Idan na ga abin zai ci tira, to zan kira ogana. Gaba ɗaya, General Haruna gashin baki. Jirgi guda zai turo mu na sojoji sai an yi fata-fata da dajin daɗin kowa. Akan wannan yarinyar Husna. Allah Malam Musa. Allah kuwa. Ku dai ku yi addu'a. Allah ya ba wa 'yan sanda nasara akan wannan la'anannun. Idan ba haka ba, ku ma kuna cikin tashin hankali mutanen garin daɗin kowa. Domin in aka fara jeho bom zai iya kauce hanya ya faɗo kan gidajenku. Ta daga ji boom! Subhanallahi. Malam Musa ban fa kace. Bature. Ina jin ka Malam Musa. Bom ba shi da hankali. Allah kiyaye. To Allah ya kiyaye. Amin. Na tafi kaga tafiya ta. To Malam Musa. Hello? Hello Oga? Yawa Oga. Yanzu nan muka rabu da tsohon soja. Yana gaya mun ya kai maganar nan hannun 'yan sanda. Kuma suna nan suna bincike saboda haka to a kula. Ok, to shi kenan. To na gode sai ka ji ni. Yawa na gode. Sai ka ji ni. Na gode. Waye Yesu? Marazu! Marazu! Taɓi can. Adama! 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 Ya dai? Fito mu yi magana. Bayar Allah lafiya kika tashe ni ina cikin bacci na? Ina plus ɗina da na ajiye a nan. Plus kuma? To wani irin plus? Me zai hana ba za ki tambaye mu Harazu ba? Ni da tun safe ina kwance ko tsakar gidan nan balle ko ba. Balle ki tambaye ni wani maganan wani plus. A nan fa na ajiye plus din. Na tafi in je in wanke jikina kuma da ban gan shi ba. Wa ya kamata in tambaya in ba ke ba? A gidan rediyo ya kamata ki bada cigiya da sanarwa. Wataƙila aka yi katari ki dace a samu. Domin kin san duniya ta canza yanzu yara ma bata suke ballantana wani plus. Yan rainin hankali. Ga plus din can? Au. Wai wani plus wannan? Kin manta ran nan nace ki bani aro kika bani? A'a. Lalle yan rainin wayo ce ke. Yaushe na baki aron plus ki shiga kawai ki je ki dauko min plus dina. Kin ga baiwar Allah hakuri zaki har malam idaho. In zuba masa farfesun naman kan nan da na dafa masa. Ya ci tukunna. Sannan sai in baki plus ɗinki. Yau ke ba abin alfahari bane ba ma ce bi kishiya ta kayan kishiya. Wal uba. In dafa naman saboda ma kircin ki ce ke dafa ki je ki dauko min plus ɗina. In ba haka ba wallahi in bangaje ki in wuce in je in dauko. Wa za ki bangaje ni? Kin ga in dai plus ne kwantar da hankalinki. Bari in je in juya in baki plus ɗin. Ki juya me? Ki juya me? Cabdi. Ki juya me? Subhanallahi. Ke azumi da uwar magaji zaki kokuwa ja baya. Ja baya azumi. Uwar magajin? Malam plus ɗina za ta bani. Haba Adama, ya za ki ɗaukan mata plus? Na rantse malam ba ɗaukan mata na yi ba. Aro na ce ta bani ta bani. Bayan na dafa naman kan da ka aiko min na zuba a ciki, shi ne bakin kishi da bakin ciki ya dame ta, ta ce sai na ɗauko mata kayanta da kutun gwila irin ta bata. Ƙarya take wallahi, ni na dafa naman kan nan wallahi, shi ne to ta ɗauke. Ke azumi, tsofe da ke ki ji tsoron Allah ki daina ƙarya. Ƙarya haramun ce. Wallahi malam ni na dafa. Ki shige ki tafi, karki ba na son magana shige. Shiga ɗaki ina zuwa. Shiga ɗaki ina zuwa. Allah ya taimake ki da ta rufe cikin nan. Ya taimake ka dai malam da kai za ka fi ni asara.
Azumi, ai ban san haka lamarin yake ba. Ki yi haƙuri, share hawayenki. Dan daga kanki ki ganni. Ina Azumi, albishirinki. Kar ki damu da duk wata fifita da kiga ina yi wa Adama a gidan nan. Ina fata ne ta haifi magaji lafiya. Daga lokacin da ta haife magaji, kwana ɗaya ba za ta yi a gidan nan ba. Allah mana. Kwarai kuwa, kin san na san ba ƙaunata take ba. Ta fi son wancan ƙandararren mijin nata mai kama da gashashen kare. To Bahaushe kuma ya ce karen bana shi ke maganin zoman bana. Na san yadda zan yi da ita a zunzuma ta gangara. To shi kenan malam. Gangaran na azunzuma. Shi kenan malam. Ba komai ya wuce. Ni na san yadda zan yi da ita. Kar ki damu. A zunzuma. Ke? Kai haka tsorata ni wallahi. Ka kin fiye tsoro wallahi ya haka? To ba dole na ji tsoro ba. Kana gani da ake ɗauke mutum a cikin garin nan kamar doya kuma in ya tafi ya tafi kenan? Gaskiya dai harkar kidnapping din nan yanzu Raliya ta zama masifa a ƙasar nan. Wallahi yanzu akwai abokina ɗan yalo. Wallahi ya taho daga Legas. Ya ce mini gashi nan ya taho Kano wallahi yana tahowa yan kidnapping din nan suka tara motarsu suka dafe shi wallahi yanzu yana hannunsu. Yanzu sun yi waya sai an tura miliyan 10. Miliyan 10? Wallahi Raliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai bari kin san wani abu duka dangin su ba mai naira 1000. Naira 100 ma sai a kashe mutum akan ta wallahi ko sai da su za a yi ba za a samu wannan kuɗin ba. Allah sarki, Allah ya kiyaye gaba. Ya aka yi ne na ganki haka kina ta firgicewa ne. Ke? Wuce ki tafi. Bada jin magana. Barka da yamma. Kai, ka tafi abinka. Na lura kai dai ba mutumin kirki ba ne. Malam ka yi haƙuri don Allah. Ya haƙuri malam. Abinci nake ci, ku kyale ni in huta dan Allah. Sunana Jibo, shugaban masu garkuwa da mutane. Tunda dai yara na sun kasa, to gani nan na bayyana. To, afuwan ranka daɗe, wallahi na ɗauka abokan aiki ne. Mun ji duk abin da ka yi. Me na yi kuma? Ka haɗe kai da 'yan sanda don ku kama mu ko? To ku yi harama. Sannan kuma kuɗin fansar 'yarka da yara na suka gaya ma naira miliyan 2 ce, haka ne? To na dawo da ita miliyan 10. Miliyan 10? Barai kuwa. Ganin daman ka ne. Ko ka sake zuwa ka samu 'yan sanda ko kar ka same su. Amma fa ka sani, da kai da sake ganin 'yarka Husna sai na yi gunduwa da ita. Na zuba ta a cikin buhu kamar doya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni sau da me kike daukan kanki ne a gidan nan? Ya za ki dinga shiga min hanci da kudindine? Na shiga din. Na san kina iyakacin kokarin ki akan Raliya, amma ita ba ta yi. Kar ka kuskura daidai da rana daya ka ce za ka je gidan shi neman ta. Domin kada ka je ka kara mata wani laifin akan laifin da take da shi. Ke ki ga uwar shishigin tsiya. Wai mama haka za mu zuba matan nan ido tana cin kashin da ta ga dama a cikin gidan nan? Wannan wani irin tashin hankali ne wannan. Ki hakuri, Allah zai shigo cikin lamarin.